Na ƙauracewa jihata, mahaifiyana da sauran 'yan uwana. Na ƙauracewa sana'ata. Na rabu da duk wani abu mai muhimmanci nawa domin tsira da mutuncina, amma ba za ki iya haƙura da ni ba? Na haƙura da farin ciki na. Na salwantar da rayuwa na Faruk. Na auri tsoho. Faruk duk dan in samu farin ciki. Faruk na samu? Ke kika ga za ki iya, shi yasa kika tsara hakan da kanki. Faruk kenan. Baka san me ya so ba, shi yasa kake faɗan haka. Baka san darajar so ba, shi yasa yake wasa da tunaninka, kake ɗaukan shi ƙaramin abu. Ka shiga nan, Faruk ka illata ni. Faruk kai kaɗai ne magani. Ta kake tunanin zan haƙura da neman maganin illan da nake ciki?